labaran sashen Hausa na ranar yau dinar Alhamis 15 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ranar shekaran jiya ne ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Algeria, inda ya je domin ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar Nijar. Lokacin da ya je din ya yi amfani da wannan dama domin ganawa da 'yan uwa 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Algeria, waɗanda ya tattauna da su musamman akan ire-iren matsalolin da suke fuskanta a cikin wannan ƙasa a matsayin su na baƙi. Da dama daga cikin su dai sun tabbatar ma Prime Minister cewa babban abin da ya fi damun su shine matsalar takardu a matsayin su na baƙi. Ga amsar da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ya ba su. Ƙasar su ce a yi aiki da haka, su suke ɗaukan matakan da suka ga ya dacewa a gare su. Mu abinda muke iya mi za mu yi shi, kamar yanzu da kuka nema mu zanta da su, musamman ma kamar visa da ake badawa a nema a ƙara, za mu gani in yana yiwa za mu tambaya su yi haka. Kai da kanka ka ce noma ne kuke zawayi nan, kun lura kun gani tun watanni kaɗan da suka huce baya General Chani ya ba da hanyar da ake za a yi ayyuka duk inda akwai ruwa a cikin ƙasa, kowace za a zo a yi gyara inda mutane da suke cikin karkara su yi aiki, su yi noma, su yi kiwonsu. Kenan abin da kuke zawa nema nan mu ma mun mai da hankali yanzu za mu gyara a ƙasar mu a yi shi. In ku lura wani aka ba wannan aikin sun kare da difa, sun sauko da magaran, ina tsammani suna maraɗi ma yau, daga can su yi tawa zuwa doso, jihar Niamey, Tilaberi kuma Agadas. Abu ne wanda yake president da kanshi yake bin wannan sau da ƙawa saboda a takaita a yi shi cikin gaugawa bayan damuna, inda 'yan ƙasa za su samu su yi aikin ƙasa, aikin abin da ya shahi dabbobinsu da na mutane gaba daya. Kenan in Allah ya hukumta a bisa wannan fannin za a samu hanyar da hanya ta mafita a ciki. Ba idan haka duk yawancin sauran abin da ya shahi arziki na ƙasa duk kokowa da ake yi ai neman kwato abubuwan ne muke yi yanzu, kuna gani da kanku. To aka kwato to suwa za su yi aiki in ba 'yan ƙasa ba. Kenan wannan mutanen 70,000 da suke nan musu muke a ce cikin lokaci kaɗan kawai kowa ya koma gida ya sama abin da yake yi, ko da ake yi kenan. A da amma da muke yi sai dai su rika zawa nema cin rani garinmu, shi ne muke so. Kowa da ake yi incin kanmu ne da kanmu, abu ne ba na wasa ba, an riga an sa gaba ba ja da baya. Kada ku riga koke-koke saboda sun ɗauki matakai a cikin ƙasarsu. Abin da za mu iya mu yi su kare mutuncinku za mu yi shi, amma ku sa a kawunanku zuwa lokaci kaɗan ya cancanta hankali ya dawowa wajen gida. In Allah ya yarda ƙasarmu da kanmu za mu gina ta. Mun san kuna yanda ya kamata ku kiyaye haƙƙi da dokokin ƙasar, da mutumin Nijar ba mutum ne mai fitina, a kullum inda yake yana kiyayewa dokoki na ƙasa, kuma za mu yi magana da su. Ba za mu yarda ba suna wulakanta 'yan uwanmu, tunda abu ne wanda yake su ma suna da mutane a can. Abin da ya cancanta za a yi, wanda yake zai kiyaye mutuncinmu ya kare mutuncinmu, za mu yi shi. Ku haɗa kawunanku, ku kiyaye dokokinsu, kuma duk wasu ƙanƙana abubuwa wanda za a ce ɗan ƙasarmu ya yi na asha a kiyaye shi. Kuma wanda ya cancanta su riƙa koma gida, wanda suna masu son su koma, mun ɗauki alƙawalin da ɗaya za mu samu mutanen masu koma gidaje. Za mu yi magana da su daina wulakanta ku a cikin nan, kuma ku kiyaye har mu gani abin da Allah zai sa a gaba. To shi ne a takaice nake so da sunan shi shugaban ƙasa in ƙara muku godiya, a yi addu'a, Allah kiyaye mu, Allah kare ƙasarmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah sa arzikin nan da ya sa a cikin ƙasarmu a fuddo shi duk ɗan ƙasa su yi amfani da shi. Mun gaya musu mu ma ƙasarmu arziki Allah ya mana shi, muna tsammanin abinda Allah ya mana ya mafi nasu. Abinda muke so da su zaman lafiya ba wani abu ba, kasa shiga har yammu kama shiga tasu. Ku yi ɗauki haƙuri, Allah ya kiyaye.
daga nasu bangare ministan da ke kula da harkokin raya birane da gine-ginen gidaje Salisu Tsahiru Adamu a ranar yau din ne ya kai wata ziyara a makeken filin nan inda gwamnatin kasar nan ke gudanar da aikin gina ma ma'aikata gidaje a can Bangula. Su dai waɗannan gidaje ma'aikatan za su rika biya ne sannan a hankali har su zama nasu. Da kuma ne makasudin wannan ziyara da ministan ya kai? Zulha Gambo na da ƙarin bayani. Minista Salisu Tsahiru Adamu da tawagar da ke rufa masa baya sun yi wannan ziyarar ne domin gani da ido halin da hilayen da gwamnati ta ware domin ma'aikata da kuma ganin yadda ake gudanar da ayyukan. Lalle alhamdulillah in ji minista sun tarar da hilayen tsaf a gyare an kewaye su sannan kuma an sa masa manyan kofofi. Su ma'aikatan da aka yi abin don su sun jinjina ma gwamnati da wannan jan kokari da ta yi ga kuma irin farin cikin da suka nuna ta bakin ɗaya daga cikinsu. Lalle kamar tun 2002 an yi wani sanarwa na hilaye da gwamnati ya saye wajen 15,000 a ba ma'aikata saboda kokowa ce wadda central syndicat wannan kungiyoyin sun kai an ka samu wannan wurin. To su ne ake nan yau mun zo mun shaida abun ya wakana gashi nan an aikata shi tun da sanin kowa ne gaban kowa ne an ba mutane kuma kiluluwa sun shiga gidajensu. Yanzu cikin 15,000 in nan an samu an ba wajen mutum 134 an fara ba su. To parcelolin kamar hilayen wanda an yi kuluciransu an yi gina kuma ya Allah da za a kawo ruwa kuma za a kawo huta kuma a mamtan chargement na laterit duka mun gani biskan hanyoyi maiya duka ansa da kuma principal an fara sawowa aiki dai ana yi kun san harka gini a hankali ne take zuwa. To muna kira da babban murya da sauran ma'aikata karamin ma'aikaci ma yana iya shiga cikin wanga gwagwalmaya in ba tsada bane ba su da tsada. Akwai parcel na 200 meter kare akwai 300 akwai 350 a mamtan sa ai kuluturan su a ba mutum ana diba a kadan cikin albashin shi cikin bankin shi saboda banki in ice garanti nan ga Bangula ne babu nisa da babban birni na Yamai cikin Yamai ta daici. Ita dai wannan husa'a da gwamnati ta yi na samar ma ma'aikata hilaye a bashi zai taimaka sosai ga ma'aikata don su samu gidajensu nan zuwa ritaya. Abu ne mai amfani sosai kuma da fatan za a ci gaba da gina irin waɗannan hilaye don kowane ma'aikaci ya amfana. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif daga nata bangare a ranar yau ne ta kai wata ziyara a makarantar Hantigusu da ke kwamin ta ɗaya a nan birnin Yamai. Makasudin wannan ziyara ta ita ce mika takuici da ita da sauran manyan magabata ga wasu ɗalibai da suka nuna hazaƙa kwarai da gaske yayin jarabawar neman takardar shaida ta CFPD musamman ɗalibai waɗanda suka jibanci ko suka shafi kwamin ta ɗaya a nan birnin Yamai. A cikin kwamin ɗin ta ɗaya dai shekarar bana ɗaliban 1,023 suka nemi takardar ta CFPD amma daga cikinsu 830 kadai suka samu. To domin karrama waɗanda suka nuna hazaƙa kwarai da gaske ne a wajen wannan jarabawa aka shirya wannan biki inda ministar Elizabeth Sherif tare da sauran magabata suka miƙa tukuici iri-iri ga waɗannan ɗalibai domin an yi hakan ne saboda a ƙara musu ƙwarin gwiwa sannan kuma a ƙara ma waɗanda za su zo su yi jarabawar shekaru na gaba a ba su roman abin ta yadda za su mayar da hankali matuƙa ga karatu. Shi kuma babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gida Abdurrahman Ayuba ya gana da sabbin magajin nan gari wato administrator delegate waɗanda aka nada a baya-bayan nan. Dalilin da yasa ya gana da su shine na ɗaya a san jauna sannan kuma na biyu ya ja kunne ko kuma ya gargaɗe su akan kyawawan halaye da ɗabi'un da suka dace gare su a matsayinsu na magabata. Babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gidan ya gargaɗi sabbin magajin nan garin cewa komi za su yi su nuna kishin ƙasa su san abin da ya dace da abin da bai dace ba gare su a matsayinsu na magabata su san duk wani abin da za su yi ya zamanto abu ne wanda zai ciyar da ƙasa gaba da kuma musamman komin ko yankin da suke jagoranta. Babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gidan ya yi hakan ne saboda nan da ɗan lokaci kaɗan su waɗannan sabbin magajin nan garin za su runtuma inda kowa zai je ya kama aiki a cikin komin ɗin da aka naɗa shi. A jihar da magaram a ranar jiya laraba ne aka yi jana'izar mai martaba Yahaya Ibrahim Yalo sarkin filanin tsatson burum wanda Allah yi wa cikawa a ranar talata da ta gabata bayan ya yi fama da wata gajeriyar rashin lafiya. Ita dai wannan zana'iza ta samu halartar ɗimbin magabata na gwamnatin na gargajiya har ma da waɗanda suka zo daga makwabciyar ƙasa Najeriya. Ga wakilinmu Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can da magaram ɗin. Shi dai mariganyi Lamido Yahaya Ibrahim Yalo an zaɓe shi ne a matsayin sarkin Fulanin Tsatsunburin
da ke cikin departamal Magariya a watan jiya na shekara ta 2005. Kuma a ranar talata 13 ga watan nan da muke ciki Allah ya mushi rasuwa a sabilin wata gajeriyar rashin lahiya a cikin shekarar shi ta 57 ta rayuwa. A jiya ne kuma ranar Laraba 14 ga watan nan da muke ciki aka yi zana'idar shi wannan mariganyi inda aka samu halartar prefe na departamal Magariya wanda ya wakilci gwamnan jihar da Magaram. Sarakunan gargajiya da dama da suka fito daga jihohin da Magaram, Maradi da kuma Difa. Sannan kuma an samu halartar mai martaba sarkin Daura da kuma mai martaba sarkin Katagum dukansu da suka zo daga ƙasar Najeriya. Da kuma dubban al'umma musulmi da suka kasance da fifi gurin wannan zana'ida. Da farko an yi sallar gawar a gaban fadar tashi inda kuma daga baya aka ɗauki gawar shi wannan mariganyi zuwa makabarta inda aka yi zana'idar tashi. Bayan fatiya ta fatan Allah maɗaukakin sarki ya ji kan mariganyin prefe na departamal Magariya Lampo Yampabu Muhammadu da sunan magabata na koli ya isar da jawabi na gaisuwa kamar haka. Muna wa Allah godiya da ya kamu nan ga don mu isar da sakon shugaban kasa mai girma Abdurrahman Chani da sunan Prime Minister Ali Lamin Mamin Zain kuma da sunan gwamna Isu Labo da bai samu damar zawa da ya wulkice ne yanzu in isar da ta'aziyar ga iyalan mariganyi. Abin da zan iya ce mariganyi Allah ji kanshi mutum ne gaskiya kamili. Haka zalika mai martaba sarkin murya Alhaji Mutari Musa da sunan kungiyar sarakunan gargajiya ACTN shi kuma ya isar da gaisuwa ta ta'aziya zuwa ga iyalan mariganyi. Gani sarakunan da suka zo gurin wannan sutura Allah ya yawa da su daga ko ina sun zo to wannan babban abu dan yana cikin sarakuna da suke ka taimako kwarai bisa kungiyar ta sarakuna sai mai fata Allah ba shi kwanci lafiya. Shi dai mariganyi Lamido Yahaya Ibrahim Yalo ya rasu a yayin da ya bar mata 2, 'ya'ya 8 kana da jika guda. To mu karkare shirin namu na yau da labarin wasanni inda za mu sanar da ku cewa kungiyar kwallon kafa ta AS Garde National ta kasar nan za ta kara idan Allah ya yarda da kungiyar kwallon kafa Raja ta Casablanca kasa Morocco, wasan da za a yi a nan birnin Yamai Stade General Sani Kunce a ranar Asabar mai zuwa. To game da shirye-shiryen da ake yi ne na wannan wasan kwallon kafan, shugabannin kungiyar ta AS Garde National a ranar yau dinnan suka fitar da wata sanarwa domin yin kira ga al'umma jama'a mazauna birnin Yamai cewa a ranar ta Asabar su fito da fifi yadda ya kamata domin marama 'yan wasan kwallon kafan na Nijar baya dangane da wannan wasa. Ga karin bayanin da daya daga cikin su yayi. Kun san AGNN da Anki Karo Balo cikin ekip guda 17 ekip AGNN ne ya zo na farko, don wannan ne muna yi balo a sunan Niger da Raja de Casablanca Stade General Sani Kunce samedi wannan a karfe 4. Don wannan ne muna kira ga mutanen Nyamai da kewayensu, hadda ma mutum yana balaguro ya zo Nyamai to ya zo ya kalo. Kun san akwai an yi shekaru da ba bugu balo Nyamai ba, Stade General Sani Kunce, amma yanzu manyanmu sun yi bakin kokarinsu, alhamdulillah Allah kuma ya karba. Shugabanmu kuma haka su yi bakin kokarinsu, sun ke wannan balo ni AGNN na samdi kuma na ISFAN nan zuwa sati guda shi ma Stade General Sani Kunce ne ana yi shi don mutane su zo su ma su murna, su ma su ji dadi mutane Niger suna juya balo. Kuma bai isa ba hal yanzu balo wannan television national na ana shashi, kenan kai da kana Nyamai ka zo ka gani, kai da kana à l'intérieur du pays ga kai ga telecinka ke kallo da kuma ba ku biya ko dala, duka manyan sun dauka nauyi. Don wannan ne muna kira ga mutane in an zo balo wasa ne, babu wani keke kuce, babu wani zage-zage, babu wani tashi hankali. Muhara lahiya a kara lahiya, duk abun da zai bata sunan mu daina.
To masu kallon saurare mu da wannan bayanin muka zo karshen shirin na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake muku fata alheri mu huta lafiya labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda Bizo Abubakar zai zo muku da wani sabon shirin kamin wannan lokacin nake fatan muku wani lafiya.